Mutu ga wannan zanwa. Ka ganni nan. Yawo nake ka ga kawai ba komai a duniya. Ai baka san wani abu. Ai garin gaba ɗaya haka yake. Gaba ɗaya haka yake. Wajen naira 10 fa. Naira 10 a jihuna ta kai kwana 3. Dan layin can masu aure layin kan tudu ka sanya ai babban wani da wannan layin. To wannan masu aure gaba ɗaya bi na bayi su. Ana so in bu daga layin. Sati guda kenan. Naira 50 sati guda. Ai gaba ɗaya. Satin ta guda yau. Kaga ita kadai ta ni ban san ba ma ya za a yi. A kai dai yanzu Ban san ba ma za a yi. Gaba ɗaya ka zama kawai kai ba wani macecen ice ba kana buyewa kana ramewa. Ai da kake gani mu mu ne muke yan wala wani ya da abincin da zai kara 1000 guda yanan zai dawo ina Allah ya ka Allah dai kai haka suke wallahi mutanen nan wani yana nan ya tara abubuwan da idan ya mutu ma ka jikokin ma sun amfana amma mu a dan bamu ni ko naira ahirin wallahi gaban albarka kaga Allah ahirin wannan kaza da wadan mutane ne sun yawa alai nan ba inda da yauwa ga mai gidan can ya fito saboda haka wala yi ta ni in je in dauko mana abin da zamu sa a ji mu kai kenan yauwa yanzu abin da za a yi ka zama anan ka jira ni bari in yi nemo mana abin da okay ba problem bayawa ai a tsarin nan bayawa ai harkar ciki ba matsala ba ma Shi ya higa ya iya gudu ya kaci wanda ake biyan bai da yi kuma tun da nan na san ba da ba zai can zai tafi furodan gurin wannan manyan motocin in ya samu tsari ba da ba zai yi na sani sarkin tsari ne yi kuma ya ya sauri ya gudu mu bargurin da mun bacci nake ji tun da kwana na biyu ban yi bacci ba yau ga kujera can bare in je in dare rai har gobe ba da su wani abin yawan nauyi da yawa amma haka zan jure wallahi zan jure to kai wa Allah harki ha gone na bacci bari in ga dai Allah iko Allah mai iko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daga fita ta yi kenan har ka zo ni na tafi can ina harholiya zaka dauke mun janareto yi ne kana da kamar sallah to ga sallan ci ubanka harki yau zan kisa a gidan nan don ku gani a gidan nan yadda na jima rabona da inda ki ɓarawo tun a Legas muna tun a Legas rabona da dukan ɓarawo tun a Legas yau ga a gidana ni
ni za a sace da nareto a gidana daga fitata da ci gwani Lautai Nishadi TV. Yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mungode.